Production. Me kike nema? Ko wannan ne kin samu? Me kake nema? In ko wannan ne ka samu? In ko wannan ne ka samu? Ni da ke guda ba a ware musu jini ɗaya. Ko a mafarki ki kira ni dole zana waiwaya. Mun yi shakuwa da ake mana wasu tambaya. Mai yasa ne wai nake saki in ko wannan ne ba ni da amsa. Zan yi rayuwata in babu kewai ina makabarta. Ban so na kalli ana so da cuta suke daga ka su kai ka inda za ka walta. Zan zamo mai ɗakin ka, zan tsara dukkan hakin ka. Dukkan matsala ban bari na gwaje ka, kai ne muradi na babu shakka. Karki ɓatare duk tsanani